Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci ga cikakkun labaran duniya. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce Najeriya ce ta fi dacewa da inga ana zuba hannun jari daga Amurka su zuba kudaden su. Shugaban ya bayyana haka ne a ranar Juma'a a Washington DC yayin da yake wata tattaunawa ta musamman ta kasuwanci tsakanin Amurka da Najeriya da kuma zauren masu zuba hannun jari a wani taro da kungiyar haɗin kan Amurka da Afirka ta shirya tare da haɗin gwiwa ma'aikatan kasuwanci da zuba jari a gefen taron shugabannin Afirka da kuma Amurka. Ya ce baya ga yawan da kasar take da shi, bugu da ƙari tana da faɗin ƙasa wanda shi ma wani abun tutiya ne. Sa'an nan ya kuma zayyano wasu damammaki da Najeriya ke da su wanda ya sa ta zama wurin dacewa da a zuba hannun jari a kanta. Cikin wata sanarwa da Malam Garba Shehu mai magana da yawun shugaban ƙasa ya fitar, ya ce yana da kyau in maimaita wannan cewa Najeriya tana da faffaɗan tattalin arziki kuma na farko tana da yawan al'umma, ita ce tafi kowace ƙasa a Afirka ƙarfin tattalin arziki. Haka kuma babu shakka Najeriya ce kan gaba wajen siyan kayayyakin da ake kaiwa nahiyar. To jama'a, anan muka kawo ƙarshen labaran, sai an jima.